Salamu alaikum. Lado mai kayan miya. Barka da ya kasuwa. Kuna lafiya. Yana haɗa mu haɗe hansi ko biya. Kai malam. Kullum a haɗin nan sun kashe. Na ga abun wala da biyan malam. Kai. Yan wasan kwaikwayo daga sun taru a ta shiri. To ana salame ni saurin da biyu. Yan wasan kwaikwayo. Ni a radibo. Shi ne kake so ka ɓata a kanka lokaci. Wallahi kaga kun shiga ba. Malam. Kai. Dan Fulani. Wasan kwaikwayo kake son kalla? Wasan kwaikwayo nake son. Zan gaya ma inda za ka dinga samun fina-finan Hausa a cikin kwanciyar hankali. A to kai to samu na ɗari. Ba sai ka je kana ɓata a kanka. A radi samu na ɗari in ka ne. Na ƙara ma fa. A ina so ni fa ina son kallon shirye-shiryen Hausan nan fa. To ba ka da babban waya? ina da babban waya tana wajen kari. Tana wajen Tana ga kari. In ka je ka ce wa kare ta rubuta mai Katifa TV. Mai Katifa TV. A A ina? nan ne a cikin wayar in ta shiga YouTube ta rubuta mai Katifa TV. A cikin mai Katifa TV din nan akwai wani sabon shiri da suke yi waye sirki. Da ji labarin sa a radu. Kai ka sani ashe. Ka ga dan uwa. Ba ni Arabi ba ya ni ne. ɗarin. Da tuku da ina zuwa. Kai don Allah ai ni 200 zan baka wallahi. Ka rage sunan channel din. Mai Katifa TV. Idan mutum yana son kenan zai samu sababbin shirye-shirye haka na zamani. To kawai da ya shiga cikin wayarsa sai ya shiga YouTube. Inda ya zuba data. To kawai iya shiga kawai da ya rubuta Mai Katifa TV. Kawai sai a nuna maka. Idan kuma ya shiga ciki sai kunna sai ya subscribe. Idan ya danna alamar hannu kuma sai ya sa kararrawa. Sai kenan. Sai a radiyo. Ba ni da wannan.